wata mata ta kone abokiyar zamanta inda harka yayi sanadiyar halaka ta halahira. Ku danna muna subscribe tare kuma da alamar kararrawa don kasancewa da mu cikin wannan tasha a kowane lokaci. Ke duniya ina zaki da mu? Ana zargin wata mata a jihar Niger da kone abokiyar zamanta inda haka yayi sanadiyar halaka ta halahira. Ita dai mardayar sunanta Fatima yar jihar Katsina, kuma wannan al'amari ya faru da ita bayan kwana 54 da aurenta. BBC ta zanta da mahaifin wannan yarinya kamar haka yadda za ku ji. Margayiya amaryar wacce kamar yadda mahaifinta Malam Ibrahim Yahayasi da na Khalifa dake sabuwar unguwa Katsina ya sheda min ta wayar tarho yau kwanakinta 54 da kai ta gidan mijin nata a garin Mina na jihar Niger kafin gamuwa da ajalin nata. Ni sallah azhar muna zauna ko masallaci sai aka aiko yaro yanzu ana kira gida. To na garin da yanayi na ce lahiya ce ai fati aka fama wuta aka kona. To dan shigo gidan na iske suna kuka suka ce ga abinda Maryam ta bugu karfe 3:30 zuwa na yamma suka tsayin ba su izini wai su yi mata ganaza can na ce ban yadda ba a kawo mata ita gida. Da daddare aka turo ta a mota suka kawo ta nan da yi karfe 4:30 gida na Katsina sabuwar unguwa. Malam Ibrahim din ya dade min karin bayani kan yanayin yadda yar uwar margayiyar da abokiyar zamanta suka tara lokacin da suka je don kai dauki wa Fatima margayiyar da kuma yanayin yadda yace sun ga gawar yar tasu bayan da aka kai musu ita can jihar Katsina. Da masu gadi da masu hidimar gida duk sai da aka aike su aka raba masa ayyuka suka bar gidan. Sannan sai suka rufe ko ina na gidan to sai suka hau bugunta. Lokacin da ta ga abin kamar buguntan za a sai ta buga ma ɗan uwarta Maryam. Ita Maryam ce ta sauri ki zo gidan nan yanzu. Ta dauko abiya zaman suka taho tare ko da suka fasu sun kashe ta. Sai kuma suka kona wata riga suka ar'aza mata suka adda mata kamannu ga huska to a taƙaice dai sun kona ta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Niger Muhammad Adamu ya dade min ƙarin bayani game da wannan lamari inda ya tabbatar da cewa mijin marigaya Fatima ne Aliyu Abdullahi ya fara kai rahoton cewa ya zo gida ya tarar da gawar amaryar tasa. Mun kama ita uwar gidan domin akwai kamar uwar gidan ita ta kashe ta domin akwai alamar cewa an yi amfani da taɓarya aka buge ta sannan kuma sai aka kunna mata wutar jiki kamar nuna kamar gobara kuma amma ba wani gobaran da ya faru. Amma dai da aka je aka samu dai cewa jikinta akwai kuna amma dai da akwai tabbacin cewa an buge ta da wani abu mai ƙarfi. So yanzu dai uwar gidan tana hannunmu muna bincikawa kuma ita wannan gawa mun kai asibiti har doctor ya examine kuma ya release to the family of Maryam. Haka ita ita kama kenan kamar an ce yanzu dai kama ita da kanwarta umru dai guda hudu suke hannunmu amma dai tabbas cewa akwai zargi akan wannan uwar gidan ita ta ke tabbare ta buga wannan amarya domin shekaran jiya mijin ya cewa ita amaryan ta nemo passport nata za a mata visa zuwa umra. Muna zaton ko shine dalili dai ana kan bincike. Yawan kashe-kashe irin na zafin kishi da ke jefa wasu mata musamman a arewacin Najeriya cikin halin aikata kisan kai ya zama ruwan dare inda a wasu lokutan ma matan kan kashe kansu da zarar sun ji mijin nasu zai kawo musu abokiyar zama. Bilkisu Babangida, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. Sai mu ce Allah ya jikanta ya kuma gafarta mata.